a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim. Sunana Abdulhamid Ibrahim Yahaya. Yau ma Allah subhanahu wataala ne kowa mai komai ya bani iko da dama domin na fito da tunasar da al'ummar duniya, especially musulmai da muke da su na wannan faɗin duniya. Yau jan hankalin da zan shi ne akan sallama. Idan ka zo ka samu mutane assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ɗan uwa musulmai. Jan hankalin da zan shi ne idan zan iya tunawa a wani hadisi wanda Ibn Umar radiyallahu anhu Allah ya rasu ya ce qala nabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa assalam qabla su'al man badda'akum bis su'al qabla salam fala tajibu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa ku yi sallama kafin tambaya, wanda ya fara muku da tambaya kafin sallama ya ce fala tajibu, kada ku amsa masa. Alhamdulillah yanzu mun san cikin wani irin hali za ka ga mutum ya zo ka zai tambaye abu amma sai dai kawai ya zo ya fara ma tambaya kafin sallama. Idan muka ɗau wannan hadisi da kyau, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fala tajibu, kada ku amsa masa. Duba da yanayin musulunci an-nasiha ne. To duba da yanayin nasihanci da musulunci yake wanzarwa a koda yaushe, idan mutum ya zo yi ma irin haka sai ka kira shi ka gaya masa ka ce ba wai amsa ma na ki ba. Akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake da saboda ka duba da yanayin abin da aka aikata sai kai kokari ka gyara masa, sai kai masa nasiha ta yi ya amfana da wannan nasiha da kai masa. Ne kowa fatan alkhairi, Allah ya sa mu gyara, Allah ka tarbiyyar da mu kan tarbiyya ta musulunci, Allah ka gyara mana kurakuran mu daraja da martaba irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a bisalam, huta lafiya.